da yawa zaka ga wasu mutanen suna fama da dattin haƙori ya dafe, yayi ja, yayi wani tsatsa kuma a wanke shi da brush ya ƙi fita, a wanke shi da aswaki ya ƙi fita. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai albarka mai suna Remedies Hausa TV. A wannan bidiyon insha Allah za mu koya muku yadda za ku haɗa sinadarin goge baki wanda za ku yi amfani da shi wajen goge bakinku, haƙoranku su yi haske kuma su ƙara lafiya, musamman ma ga waɗanda haƙoransu suke yin kaman tsatsa ko su yi ja saboda ko rashin wankewa ko kuma mu'amala da abin da ya shafi sigari ko wani abu makamancin wannan. To muna muku albishir da cewa duk wanda ya tsaya ya kalli wannan bidiyo daga farko har ƙarshen sa insha Allah zai fahimci hanyar da zai bi ya haɗa wannan sinadarin kuma ya samu nasara insha Allah. Kafin mu shiga cikin bidiyon muna so duk wanda ya zama zuwansa na farko kenan cikin wannan tasha da ya taimaka ya danna mana alamar subscribe sannan ya taɓa alamar ƙararrawa ya zaɓi all. Ta hanyar haka ne duk sanda muka ɗora sabon bidiyo zai zama cikin waɗanda za a fara tura musu wannan bidiyon saboda ya zo ya kalla ya amfana. Sannan kuma muna roƙonku da ku taimaka ku danna mana alamar like sannan kuma ku yi share ɗin videos ɗinmu saboda 'yan uwa su zo su amfana, kuma hakan yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. Mu shiga cikin bidiyon. Abubuwan da za mu yi amfani da su wajen haɗa wannan sinadari su ne abubuwa guda 4 wanda zan lissafo su kamar haka. Abu na farko shine mutum zai samu ɗanyar citta mai kyau, sannan kuma abu na biyu shine mutum zai samu gishiri kamar misalin cokali 1, sai kuma abu na uku mutum zai samu lemon tsami mai kyau shi ma kamar guda 1, sannan sai mutum abu na 4 zai nemi sinadarin goge baki da ake kira Colgate domin yana daga cikin abin da za mu yi amfani da shi wajen wannan hada. To yaya za mu sarrafa su? Yanda za mu sarrafa su shine na farko wannan citta da za mu ɗauka ta farko za mu sami magogi mu goge ta a jiki ta yi kaman gari sannan sai mu ɗebi wannan garin mu samu robar mu mai kyau sai mu zuba a ciki, sannan sai mu ɗauki abu na biyu wanda shine gishiri kaman wannan cokali 1 sai mu zuba shi a cikin wannan cittar da muka zuba a roba, sannan abu na uku sai mu ɗauko lemon tsamin mu raba shi biyu da wuka sai mu ɗauki rabi mu matse, mu ɗauki wancan rabin ma mu matse a cikin wannan citta da kuma gishiri da muka saka. Abu na 4 sai mu ɗauko wannan sinadarin wanke baki na Colgate sai mu matsa dan daidai misali a cikin wannan haɗin da muka yi cikin roba, sannan mu samu cokalin mu mai kyau mu gauraya shi sosai ya haɗu ya mixing yanda za a iya ɗaukan sa a yi amfani da shi wajen goge baki. To insha Allah duk wanda ya yi wannan haɗin yanda muka yi bayanin sa ya yi amfani da shi zai zo mana da godiya da sanya albarka. Sannan muna roƙonku kada ku manta da ku danna mana alamar subscribe sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa ku zaɓi all. Ta haka ne kai tsaye daga mun ɗora sabon bidiyo YouTube za su sanar da ku domin ku je ku kalla. Mun gode. Sai kuma mun haɗu a bidiyo na gaba.